Kamar sauran jihohin kasar ta Nijar, haɗin gwiwar ƙungiyar ma'aikatan ƙwadago na Maradi sun gudanar da shagulgulan sallar ma'aikata da ake yi a kowace shekara ranar 1 ga watan Mayu. Sai dai a wannan shekara, sallar ta bana ta sha bamban da ta kowace shekara, kamar yadda Muhammad Mamman, ɗan jarida da ke Radio Garkuwa ke so cewa. Ana jiran gwano duk ma'aikatan ne suna fitowa da motocinsu da kayansu don kowa ya gane ma'aikatan gwamnati ne. Ana tulle dawo, ana wasa dai sosai yadda ake so. Amma kun gani tun da wannan ciwo ta shigo corona bara ba a yi shi ba. Bana ma kun gani a Maradi yadda aka yi, amma dai shi ne aka yi dai kada ya ce ba a yi ba. An yi sallah ne na Allah ya sa Maradi. A Maradi, ƙungiyoyin ma'aikatan ƙwadagon sun gudanar da shagulgula tare da sallah da kuma addu'o'i domin saukar da alheri a cikin ƙasa. Daga bisani wasu daga cikinsu sun yi tsokaci kamar haka. Rana ce, babbar rana ce da dukkan ma'aikata na duniya, ma'aikata ba wanda ke da biro ba, ma'aikata wanda ke da mikro, wanda ke da felu, wanda ke da kwashe, wanda ke da duk abin aikin hannunka. Yau sallah ce ta ma'aikata. Sallah ce wadda ake tunawa a kowane lokaci mai nisa a 1886 waɗanda aka yi ma'aikata suka gwamnati suka nemo 'yancinsu. Mun zo ne saboda yau ba a defile, ba a wannan zagaye wanda ake na ma'aikata, to shine muka yi umarni da wannan ne dama saboda cikin azumi ne don mu zo mu yi kokari mu roki Allah, mu yi sallah, mun yi sallah raka'a 2 kuma mun yi addu'a Allah ya zaɓa mu abin da ya zama alheri, kuma Allah ya tabbatar mu abin da ya zama alheri bisa kan aikin da muke yi. Alhamdulillah, kamar yadda kuka yau cikin ikon Allah muna biki na 135 da abin da ya abu na Chicago, sallan ma'aikata. To lalle muna son mu dan koma bayan mutane ba san ba ma'anar me ake nihi da sallan ma'aikata. Mutane gani suke kama sallacin wadda kawai sai 'yan boko me yake da suna sai 'yan takarda. Shi kuma alan aka ce sallan ma'aikata ta shahi kowa, duk mai aikin hannu sallan nan ta shahe shi. To bana wata shekara lalle kungiya guda 4 central syndical guda 4 wanda suka keɓe ita ce CNT, CGSL, USPT da USTN suka hada ƙarhinsu suka yi wannan sallah gabaki ɗaya a duka faɗin ƙasar Nijar. A nan shahar Maradi kamar yadda kuka gani lalle saboda muna cikin zahi kuma ana azumi sai muka ce ba za mu yi wannan defile ba jerin gwano, za mu yi sallah. Sallan nan za mu yi mu shaida Ubangiji duka bukatun da muke nema. Mun roƙi Ubangiji a cikin sallan nan ya ba mu kwanciyar hankali cikin ƙasar mu, saboda sanin kowa ne yau ƙasar mu ta shiga cikin irin wani hali saboda 'yan ta'adda suna fito mana daga ko'ina. Daga bisani ma'aikatan kwadagon sun kai ziyara a ma'aikatar gwamnan jihar Maradi domin kai kokensu ga magabata, kamar yadda Lauli Isufu, shugaban ƙungiyar kwadago ta CDT ne yake cewa. Matsalolin in ka ɗauki fannin ilimi akwai lakunoni da yawa wanda basa da inda yara ke kewayawa. Nan mun ce ya kamata a ce an yi waɗannan domin yara su samu ba sai sun zo ko kuma ba sai su ga hili ba. Akwai kalasoshi da yawa inda ake ɗaukar wanda zana ne aka yi su ko da kara ne aka yi su. Nan ma mun ce ya kamata a ce a nan cikin garin Maradi an samu baɗi in ma son samu ne a ce babu kalas guda ta kara. Akwai lakunoni kamar ka ɗauki burja, ka ɗauki rauda inda yara sun yawa, an yi cunkoso da yawa. Nan ma mun ce ya kamata a ce an samu an ɗebi ɓangare guda an kai shi wani wuri domin a samu aiki a cikin lumana. In ka ɗauki fannin formation professional don masu harkar aikin hannu, nan ma mun ce a samu hili a basu domin a girka wannan santar a cikin garin Maradi. In ka ɗauki harkar inran, harkar wajen noma da kiwo, nan ma mun ga ma'aikata ta inran ruwa na son su canyi ta, mun ce ya kamata hukumomi su ga yadda za su yi a gyara wannan matsalai. Daga bisani wakilin gwamnan jihar Maradi cewa da Sumana Karimu, magatakarda na gwamnan jihar Maradi, ya ji kokensu kuma ya yi alkawalin kai sakon nasu a inda ya dace. Siraje Garba, Talabijin Hausa 7 daga Maradi, Jamhuriyar Nijar.